inda aka hau ta nan ake soka ko tsaya in muku bayani. Waɗanda ba sani ba, a yammacin jiya ne Barry Dagman ya wani babban aiki a Najeriya, da aka hangi wani bidiyon sa da ya posta a shafinsa na Facebook lokacin da ya je ceton waɗanda aka yi garkuwa da su a Edo State. Lamarin da ya samo asali ne bayan da kidnappers suka tara wata mota suka kwashe mutanen da yake cikin ta. Wani tudu wani gangare sai aka ci sa'a Barry Dagman ya samu labari tun da yana Edo State. Kuma da kuke gani a wannan bidiyon mintuna kaɗan kenan bayan abin ya faru ya shiga cikin daji ko kuma in ce gurin da aka kidnapping din. Tirarsa da yan fashin dajin fa kaɗan ne bayan sun kaɗa waɗannan mutane sun shigar da su jeji. Domin lokacin da Barry Dagman suka zo wannan guri babu kidnappers din kuma babu mutanen da aka sace sun yi daji. Kuma babban abun mamakin ma akwai wasu 'yan sanda da suka riga Barry Dagman zuwa wannan waje, amma Barry Dagman ya fi nuna ƙwazon aiki. Domin ko da ya zo ya ga babu kidnappers din babu wanda aka sace sai da ya dan je zazzagayo daji ko zai ga motsin su. Da daga baya da shi da mutanen su suka dawo suka ɗauki direban wannan mota da kidnappers suka harba. Kun kamar da kuke gani nan lokacin ma da za a sa shi a mota ne a kai shi asibiti. Nan kuma bayan sun kawo shi asibiti ne ana ba shi taimakon gaggawa na musamman. Inda ba ƙasa a nan fa ake gaddama kokawa. Kuma 'yan Najeriya sun ce abinda Barry Dagman ya fa ya baza musu capacity kuma abin yana da trending. Ba dan komai ba sai dan wannan ƙwazo da ya nuna da kuma bajinta da ya wajen taimakon al'umma. So a halin yanzu wasu mutanen fa na ganin cewa abinda Barry Dagman ya aikata ya cire wa 'yan Najeriya da yawa tsoron kidnappers. Domin kamar yadda na gaya muku kuma kuke gani a cikin wannan bidiyon shiga cikin jijin nan kawai suke. Domin hatta jami'ai masu ɗamara da suke wannan guri sun ji tsoron shiga wannan guri sai da ya shigo sannan suka biyo bayansa. Su mutanen kuma cewa suka ai wannan dama ita ce ƙasar mu Najeriya. Domin ba a Najeriya ba yaushe za a dinga comparing jami'an tsaro da kuma civilian irin su Barry Dagman. To amma abin tambayar a halin yanzu shine me za ku ce game da wannan lamari? Kuma ina ne inda tunanin ku ya kai game da wannan abu da Barry Dagman ya akan tsaron Najeriya? Mu haɗe a comment section sannan zuwa anjima akwai wani sabon labarin.